بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. A darasinmu na electronic da Hausa yau muka ce second kit. A satin can mun nuna kit guda ɗaya har mun gwada wasu abubuwa ga kit namu na biyu wanda idan muka nuna shi yau ba mu da lokacin da za mu yi practical kawai mu faɗi sunan abubuwan. In aka ce kit shine akwatin da yake ɗauke da kayan aiki gaba ɗaya. Rannan mun nuna babbansa, yau kuma muna da karamin kit. A ciki kuma akwai abubuwa kamar haka components, abubuwan da suke ciki. Na farko ba magnet, sandan mayan karfe ko mayan karfe mai tsari na sanda, mayan karfe na sanda wanda za ku ga gashi na akwai N da S, north da south pole. Ja muka ce koyaushe shine north, blue kuma shine south. Wannan shi ake cewa ba magnet, mayan karfe mai kamar sanda. Na biyu muna da U magnet ko kuma horseshoe. U magnet, wannan shine U magnet mai kama da U, ko kuma horseshoe magneto mai kama da kofaton doki, kafan doki. Yanayin wannan nasa kamar haka, ko a ce U ko horseshoe. Shi ma gashi nan N da S, north south, shi kuma ga zamansa. Wata ran za a ce za abu kazan ana yi ne da U magnet ko horseshoe magnet, wata ran a ce maka ba magnet. To ga ba magnet ga kuma horseshoe magneto mai kafan kamar kafan doki ko kuma mai U sharp. Na uku circular magnet mai kwarkwar. Circular shine abu mai kwarkwar. Mayan karfe ne gashi nan blue shine south, nan kuma ja shine north, amma kuma circular zagaye, circular magnet. Ga sunan muna da guda 6. Har yanzu a ciki akwai menene compass kamar na wancan wanda in za mu nemi wannan namu direction namu, ko kuma muna so mu gane ina ne a S ina ne N na magnet, gashi za mu aje wannan mu duba. Duk da gashi a cikin chainanci ne na ce muku akwai dabarun da za ka yi a yi maka tarjama ko a yi maka a fassara maka zuwa yaren da kake fahimta ko na turanci. Amma gashi nan jannan koyaushe shine north. Bayan compass muna da iron filling burbuɗin karfe, irin wanda ka sa mayan karfe a kasa kana ja a burbuɗin da kake samu. Gashi nan wannan ba a kasa aka nema ba, na kamfani ne. Ba a kasa aka nemo kanana ba, karfe ne amma garin karfe. Ga sunan a cikin nan wanda za mu gwada abubuwa da su, za ka fahimci cewa karfen nan gashi nan na sa magnet yadda yake ja, ashe abin da yake ciki din menene, karfe ne. Iron filling. Bayan iron filling na 6 muna da magnetic car, motan mayan karfe. Akwai aikin da in za mu yi muna bukata mu gwada ya yake nan. Gashi nan an ce ma north da south yadda suke ko suke tura junansu ko suke kama. Gashi muna so yanzu motan nan zai dinga tafiya. Gashi nan zai dinga tafiya. Me yasa zai tafi? Saboda an sa masa abin da muka faɗa na mayan karfe. Idan ka sa on like fall kai repel, yana korin junansu. Idan na juya nan kuma zai ja shi ya hada. Idan na juya nan wajen fa zai kore shi. In kana so ka hada mota mai tafiya da kansa, za ka iya dabara ka samu magnet, ba inji ba komai, zai dinga tafiya da kansa. Ko jirgi za mu zo mu yi da wayannan abubuwan. Duk wani abin da ka zo ka hada zai dinga tafiya da magnet ba tare da inji ba. Don haka aka sa ma wannan magnetic car, motan magnet, don ka zo ka yi wannan aikin da shi. Muna da su guda 2. Sai kuma me black fall.
gashi nan. Akwai abu guda ɗaya a nan wajen, wannan menene? Baya cikin nan ko na bari. Flag fall, in aka ce ma fall kawai dogon abu kamar a ce fall waya, tsayayyen abu akwai ɗaya irin wannan. Flag kuma an ce ma tuta ne, shi yana nan haka, yanzu babu a cikin nan, yana nan haka kawai, wanda shi ma in ka zo wani aiki za ka neme shi. Tuta ne na me, na haka, na roba. Sai kuma menene? Upright force. Upright force, wannan shine upright force. Upright force. Sai kuma menene? Base plate. Base plate, abinda kayan aikin za su zauna a kai. Duk abubuwan da za mu yi a nan za mu dinga sawa. Idan wannan za ka kawo, za ka sa shi a nan ko za ka sa a nan. Idan wani abu ne za ka dinga sawa base inda abu zai zauna. Sai kuma me? Sai roba band. Roba band shine da Hausa ake cewa robali. Robali kanana ga sunan guda 6, ɗayan ya bata. Roba band. Roba band wanda za mu neme shi in za mu yi wasu ayyuka, wannan su ake cewa roba band. Da Hausa kuna ce masa robali. Akwai kanana, akwai manya. Wayannan su ne component ɗin da suke cikin kit ɗin nan. Sannan na sake zuwa da wannan shi ma me? Magnetic field viewer. In kana so ka ga abin da yake jikin magnet, abin da yake ta tafiya har yake kama su karfe, yanzu yamma ta yi ba za ka gani mai kyau ba, dodo za ka dinga gani. Abin da yake jikin magnet wanda yake kama abubuwa da shi ake gani, abin da ido baya kallo. A haka ba za ka kalla ba, amma in ka sa wannan za ka dinga kallo gashi nan. Idan baka zo ka ɗora gaba ɗaya ba za ka ga a gefe-gefe. Sannan kuma wannan ma magnet, musamman shi ma sabi katakar kuna gani, na siyo su guda 10 don mu dinga yin aiki da su. Magnet ne mai karfi wanda ya fi wanda za mu yi training da shi. Ga su nan, in ka bari yadda yake da karfi yake jan ɗan uwansa, in muka tashi training za mu zo mu yi da su. Wayannan su ne abubuwan da suke cikin kit namu na yau. Gashi nan duka abubuwan wanda muka zo aiki za mu dinga yi da su, za mu bukace su. Bayan mun nuna shi, ba mamaki sati mai zuwa ko mu yi nashi din ko mu gama da babban kit sannan mu shiga nan. Wannan shine kit namu na biyu. Kit na farko babba ne, akwai abubuwa da yawa. Wannan kuma kit na biyu karami, ga abubuwan wanda babu, akwai abin da akwai a nan babu a can wanda za mu bukace shi yasa na kawo biyu duka. Wancan first kit, wannan kuma second kit. Component abubuwan da suke ciki: bar magnet, U magnet ko horseshoe magnet, circular magnet, compass, iron peeling, magnetic car, flag fall, upright force, base plate, rubber band. Menene muka ce ba magnet? Magnet na sanda, kamar sanda. U magnet, magnet mai irin ka sifan U ko kuma kafan doki. Circular magnet, zagayayyen magnet. Compass, abin da yake nuna maka su gabas da yamma, kudu da arewa. Iron peeling, burbudin karfe. Magnetic car, moton magnet. Flag fall, tutan karfe abin nan ko kuma sandan tuta. Upright force, shine wannan force din wanda za mu dinga sa abubuwa a kai. Wannan sannan base shine na ce roban da za mu dinga daura abubuwa a kai. Sannan rubber band shine robali. Abubuwa guda 10 wanda za mu zo mu dinga yin su, ko kuma bai wuce yi 3 ba. Bai wuce mu yi 3 ba, aikinsa zai kare, sai dai a bar muku ku yi ta yi, ko wata ran aka ne bukaci wani abu za mu zo mu yi sa. Yau ba lokaci, zan je wani waje. Wayannan abubuwan
in Allah ya kai mu ba mamaki sati mai zuwa za mu fara da shi. Ka tabbatar ka rike sunansu. Wanda 'yan manya na ce maka menene ana kallo da shi a magnetic field viewer. Magnetic field viewer akwai abin da ake cewa magnetic field. Yanzu in ka zo ka aje mayan karfe a nan wajen, idan ka kawo dan uwansa za ka ga yana shinshina shi, ko akan hannu na sa za ku ga yana tafiya yana ja. Me yasa yake ja? Shine inda ake cewa magnetic field, inda karfin magneton yake gashi tsakanin nan da nan yana jin kanshin. Idan na yi haka kuma ba zai faɗi ba. Me yasa? Saboda yana jin kanshin zai nemi dan uwansa ya dawo. To idonka baya kallon abin me ya rike shi, wannan ba gamba ba wani abu ba. Akwai abin da idonka baya kallo, shi ake cewa flux ko ake cewa magnetic field din. To in kana so ka kalli abin yaya za ka yi, akwai na'ura kala-kala mu mun kawo mai sauki wanda za ka iya kallo. Idan ka yi haka ba za ka ɗaura gaba ɗaya ba, in kai nesa da shi za ka ga wani fari-farin abu, fari-fari. To wannan abin shine karfin nasa, in yayi yawa shine yake jan karfe ko yake wasu abubuwa. Zan bari ku gani. Sannan maganin guda biyu muka ce ma, fuska guda biyu on like fall. Idan ka kawo north da south za su hadu, amma idan ka kawo like fall, north da north ko south da south, repel, ba za su taba haduwa ba, za su dinga ture junansu. Repel za ka je ka gwada, nan da nan in kai haka za su hadu, amma nan da nan fa ba za su taba haduwa ba. Duk yadda ka danna, in ka sake sai dai ya tsalle ya sake juya kansa ya hada, amma ba zai hadu ta yadda kake so ba. Ba zai taba haduwa ba. Me yasa? Saboda ya zama iri daya, ba zai taba haduwa ba. In ka bari sai dai ya tsalle ya tashi. yan sabin za su je su kalli irin abubuwan da yake magnetic field da kuma yanayin magnet din nan. In muka zo sati mai zuwa za mu zo mu yi sa. Subhanakallahumma wa bihamdika.